na ga wani abu mai ban mamaki shiga ta zamfara karo na farko da mai girma gwamna ya ce mu zo a je headquarter ta 'yan sanda wajen commissioner of police a nuna mana wasu daga cikin waɗanda aka kama da sunan ta'addanci. Aka je aka tara mutanen nan, kowa yana faɗar abin da yake da bakinsa, abin zai baka tsoro. Wani safara harshashi yake yi daga wata jiha, za a loda masa harshashi a mota ya kai wata jiha ya siyar, a yi amfani da harshashin a harba mutane. Wani da bakinsa a gurin ya faɗa, shi kuma uniform tela ne, yana ɗinka uniform ɗin sojoji ya siyan ma 'yan ta'adda su sa, wanda in ka hango za ka ɗauka soja ne na gaskiya, sai ya tare ka tsaya, sai ya harbe ka ko ya kama ka ya garkuwa da kai, kuma sana'arsa kenan. Wani shi yake buga waya idan an ga jama'a sun taho, yana nan zaune gidan mai ko kan hanya, da ya ga mota ta wuce sai ya buga waya ya ce ga wata mota nan ta taso, na ga wani babban mutum a ciki. Shi informa ne. Wani kuma kuɗin da aka kwata na mutane shi ake bawa ya je ya samu inda zai ɓoye musu kuɗin, shi zai je ya juya musu kuɗin. Wani an kama shanun mutane shi yake zuwa da motoci a loda masa ya kai inda zai je ya siyar, ya zo ya ajiye ma 'yan ta'adda kuɗin. Abin da kai cin akwai mata ma a ciki, abin da kai cin akwai matasa, akwai dattijai. To wannan da aka ce ne musu nasiha, sai na ce musu duk wanda ya imani da Allah, ya imani da lahira, ya imani da manzon Allah ya ɗaga hannu, duk gabaki ɗansu suka ɗaga hannu.